mun ce in ba kira mai ta gauyi in har ba a ba mu juma'a gaba ɗaya ba ba cinye lokacin juma'a wannan haƙƙi na haƙƙinmu ne haƙƙinmu ne baiwa mai da wallahi baiwa ba zama haka dole ai magana baiwa ɗan wayau mahiyo al'ummar Nijar kashi 70 yara matasa ne a wani tsarin da ta yi da Allah matasa ina suke juma'a bai ba su juma'a da uwayensu su suna da kwal uwaye sun ta ɗauko su haka za a ta yi wannan ana neman zama adalci zama lahiya dole a ja mata birki a ba mu lokacin juma'ar mu wannan haƙƙi ne namu muna fata za a yi maganin abu